Gwanja ya daɗe yana farantawa mata rai da dukkanin waƙoƙinsa. Kamar dai yadda kuka kalli wannan casu na Ado Gwanja da wasu daga cikin mata da suka gudanar da wani shagali ko kuma mu ce taro ko kuma biki ko suna ko dai wani birthday haka, Ado Gwanja yakan ziyarta ko kuma a ce akan iya kiransa ya zo ya gudanar da waƙoƙi, inda in aka ci sa'a a wani gurin ya fitar da waƙar da bai taɓa fitar da ita ba ko a kafafen sada zumunta. Wani zubin kuma idan aka ci sa'a sai ya ɗauko tsohuwar waƙarsa wacce an manta da ita, Ado Gwanja sai ya sakar wa masoyansa, wanda suke matuƙar jin daɗin hakan, suke matuƙar nuna goyon baya da godiya ga mawaƙi Ado Gwanja. Shahararre kuma fitacce a masana'antar Kannywood, wanda yana ɗaya daga cikin jarumai mawaƙa kuma jarumai a masana'antar Kannywood a ɓangaren fina-finai. Wanda Ado Gwanja dai asalin fara yin waƙar Ado Gwanja mawaƙi ne wanda yake a ƙarƙashin wato mai gidansa Mai Dawayya, wanda daga baya kuma Ado Gwanja ya samu dama inda shi ma ya fara taɓukawa gurin sakin waƙoƙinsa masu matuƙar nishaɗantarwa, wanda a halin yanzu za mu iya cewa Ado Gwanja yana cikin jerin manya-manyan mawaƙa a masana'antar Kannywood masu cike da goyon bayan masoya da kuma tarin masoya kamar yadda aka sani. Shi dai shahararre ko mu ce fitaccen mawaƙin nan Ado Gwanja ya fitar da waƙoƙi daban-daban irin su Kujerar Tsakar Gida, irin su Luwai, irin su Iye, irin su Uwar Miji, duk dai ga su nan da irinsu. Waƙoƙi ne wanda suka danganci mata, don kuwa yanayin magoya bayan Ado Gwanja kamar yadda waƙoƙin suke nunawa, tabbas fans ɗin Ado Gwanja a kaso 100, kaso 99.9 dukkaninsu mata ne. Don kuwa matan suna matuƙar jin daɗin waƙoƙin Ado Gwanjan fiye da tunanin mutane, inda yake ƙara faɗakar da su da ilmantar da su da nishaɗantar da su, duk dai a cikin waƙoƙin nasa wanda yake fitarwa a dukkanin kowace shekara ko kuma mu ce a dukkanin kowane lokaci idan zai gudanar da taron biki ko birthday ko dai wani makamancin shagali kamar haka, kamar dai bidiyon da muka ɗora muku yanzu. Mai sauraro kar ka manta, kar ka sha'afa kana cikin tashar namu ne ta A Gidan Nura TV. Idan wannan ɗin yana ɗaya daga cikin zuwanka ko kuma ziyartarka, ka daure ka danna mana alamar subscribing da ci gaba da bibiyar mu domin samun wasu bidiyoyin da suka shafi Ado Gwanja da sauran mawaƙa daban-daban, duk dai a cikin tashar tamu mai albarka ta wato A Gidan Nura TV. Kar ku manta ku daure ku danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking domin ci gaba da samun bidiyoyin mu.